Shin kun taɓa tambayan kanku me dalilin da ya sanya matan Indiya suke sanya jan ɗigo a tsakiyar goshinsu? Shin kwalliya ce ko al'ada ko kuma alaman aure ko kuma addini ne? Yau a duniyan yaruka da al'adu don muku fashin baki akan wannan sirri. Wannan ɗigo da kuke gani a tsakiyar goshin matan Indiya ana kiransa bindi, kalmar da ta fito daga yaren Sanskrit wato bindu wanda take nufin ɗigo. Dalilin sanya shi ya kasu kashi uku. Na farko, sirrin halitta da kuma ruhi. A addinin Hindu da falsafar yoga an yi amfani da wannan wuri a matsayin cibiyar nutsuwa. Ana kiransa Agya Chakra ko kuma Tisri Ank wato ido na uku. Sun yarda cewa wannan waje shine matattaran hikima. Don haka sanya bindu a wannan waje yana taimakawa wajen rike tunani da kuma bawa mutum kariya daga miyagun kallo, asiri, kambun baka da sauransu. Na biyu, alamar aure. A al'adance jajayen bindu alama ce da ke nuna cewa mace tana da aure. Don haka lokacin da mace mijinta ya rasu yawanci takan daina sa jajayen bindi domin nuna alhini. Na uku, kwalliya da kuma yanayin zamani. A yau sanya bindu a Indiya ya wuce maganan addini. Matan Indiya da yawa suna sawa har da ma waɗanda ba mabiya addinin Hindu ba. Akwai su kala daban-daban. Wasu ma duwatsu ne masu walƙiya domin su dace da kayan da mace za ta saka. Bambanci da ke tsakanin bindi da sindur. Abin lura shine jan hoda da ake gani a tsaka-tsakin gashin kan mace, wannan shi ake kira da sindur. Shi wannan tsantsar alamar aure ce, kuma miji shi yake shafa wa matansa a ranar aure. Kun ga yadda ɗan ƙaramin ɗigo yake da babban tarihi da ya kai dubbannin shekaru, yake da kuma muhimmanci sosai a cikin addinin Hindu. Shin ko kun san cewa har maza ma suna sanya irin wannan a lokacin ibada wanda ake kira tilak? Ku gaya mana wani jarumi ko jaruma ne kuka san sun shahara da sanya wato bindi ko kuma tilak a goshi. Wassalamu alaikum.